ورحمة الله تعالى وبركاته. من أمفاني دوانا داما دوانا لوكتشي وانا رناتا أشرند بيوغ وطن سفر شكرا تا دبود ايد داريهود دا أربعين دا بيار وانا داشي دا بقوي وطن ساتمبا شكرا تا دبو بيو دا أشرند أوكو منا ميكا تازيا تمو سما لغوانا مسلا تشينا سابوة جامع الوائرو دنغني دا متور ايه لغا شمع لممو ايه يوم دتاوا معلمي ما سدا اوا اوان ننكسا تناجيريا شك ابو بكر جيرو ارغنغو واندا جيا لاربا الله يمسر سوا غرن برنين كبي bayan gajeriyar jinya da yayi kuma akai masa sallah yau dinnan alhamis a kofar mai martaba sarki na anan birnin kebbi bayan sallah azhar wanda miliyoyin mutane zamu ce ba dubbai ba suka halatta daga garuruka da kasashe ma da kauyuka yau an gabatarwa da mallan sallah yanzu haka yana cikin kabarin sa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un Allah ya yafe masa Allah ya sa dan aljanna ne Sheikh Abubakar Giro Argungun ya sanu da Abubakar Giro Sheikh Abubakar Giro duk mutumin da yake rayuwa a Najeriya a Afirka a duniya ma inda yana jin Hausa yana jin wa'azi to dole san da duriyar wannan bawan Allah da kokarin sa da himmar sa da kishin sa da addini da sha'awar karantar da mutane Imam Ahmad ya faɗa cewa daman su bayin Allah na ƙwarai mutanen kirki yanda ake gane mutanen kirki a jana'iza su ake gane duk mutumin da kaga yana musulmi ya mutu Allah ya tara masa jama'a mai jarin yawa a jana'izarsa to alama ne na kyakkyawan cikawa kuma ya shuka alheri a rayuwarsa amma in ya zama musulmi na ƙwarai dan haka malam ba abinda zamu ce masa sai dai mu bi shi da alkhairi da addu'a mutumin nan malam ba shi da lafiya amma bai taba nunawa a wajen wa'azinsa ba wai bai da lafiya yana da larurar ciwon zuciya shekara ɗaya biyu da suka wuce ya je Egypt ni ma na je a lokacin mun haɗu da shi aka yi masa aikin har gidansa har ɗakinsa har inda yake mun yi ta zuwa muna ɗauke masa kewa muna tattaunawa da shi amma wallahi ranar da aka yi masa aikin zuciyar nan da ya samu ya tashi wallahi da na je zan gaishe shi zan fita daga ɗakinsa yunkurawa ya ce sai ya raka na ce a'a mala ya ce a'a sai na raka ka Dr. Abdallah mutanen kirki yana taɓa kafaɗata yana cewa a ci gaba da aikin Allah kai malam mutumin nan mutumin arziki ne malam mutumin kirki ne mai kishin addini amma haka ya dawo duk wa'azuzzukan da ake tafiya ana yi da wannan larurar fa a haka yake sai dai kawai ku lura da wa'azuzzukansa wani lokaci ne yayi wa'azi sai wa'azi ya gaji ko lokacin tsayawa bai ba sai kaga yayi addu'a sai ya kada kai sai ya sauka ciwon ne yake damun sa zaka yana tafiya a hankali a hankali amma abun ya ci shi ne ba zai iya hakura ya bari ba wannan shine son mutum ya rayu akan alheri Sheikh Abubakar Giro Argungun a shekaran jiya fa jiya ya rasu amma shekaran jiya iwar haka fa ayyuwar haka fa magriba isha'i fa wai sai da ya zauna ya tafsirin qur'ani fa tafsiri fa na alqur'ani mutumin da zai mutu gobe malam yayi tafsirin qur'ani wai bai da lafiyan a'a da ciwon a jikinsa daurewa dauriya malamai akwai dauriya kuma shi ina so na gaya mutane kun ga kujerar karatu dinnan da kuke gani wani abu Allah yake dora mata kuma duk wani malami ne koyarwa ku gaya masa ku tambaye shi wallahi duk abin da yake da mutum in dai har zai iya zuwa ya hau kujera ya zauna wallahi malam kana hawa kujeran nan Allah yake baka wani nishadi da karsashi zaka yi ta karatun nan har ka gama
سيدي كوي أفاي أفاي شو نروني أما والله سيكاي دكتور أحمد رحمه الله دكتور أحمد نامو نبيو كي دكتور أحمد بامبا رأيك فدا أمالا دوبا سيدي كراتو شي وني يتشيش يتشيش يداميش سيكي غايا وا دالبين قصد الشيكي كاي يا كما تديمو أنجي أنجي هوتوكو wahala ya gajine ciwon ne ya ci shi amma sai da yayi karatun Allah da iko wani wanda Allah ya mai ilhama a ranar da ya gama karatun zai tashi sai ya dauki hoton sa yana tahowa irin tafiyar da yayi da ya fito daga gurin karatun sa zai shiga gida ba ita bace irin karatun da yayi ha a tafiyar da yayi a sauran kwanaki da ciwon yana bin sa amma bai san zai mutu ba mallam har asibiti aka kai shi Sheikh Abubakar Ibrahim Allah ya kare shi Allah ya dada kare shi babban limamu na jami'ar tsohon jami'ar Bayero yana ga mu yana cewa a yace Abdullahi ni da naje na ga doctor doctor na gan shi a sauni naga doctor ya tashi ya miƙe yace asibiti kuka kawo ni ina ne nan yana dubawa ya gan shi a nan ICU Aminu Kano yace asibiti kuka kawo ni yace abun mamaki mallam bawon Allah nan dare yana yi jiki sai rikice wai sai yau gashi aka ce ranar juma'a mallam Allah ya yi masa cika ya tafi to haka malamai suke mutuwa mallam suna cikin aikin su ku lura da wannan da haka Sheikh Abubakar Giro Allah ya masa rahama Allah ya yafe masa wato kikkiawar alamar kikkiawan cikawa last fatawar da aka yi masa a duniya aka tambaye shi wai akwai wata addu'a da tafi لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وله كل شيء قدير فلله غاشنا أوي أنا نورا كدوبا إن دي بعد فتور ييتي يا أبو كلام سيت تكون نصوص النبي ياتي كذا أكن كذا ياتي كذا ياتي كذا وانا شيني أبن دي كونكلود فتور ستكرش الدنيا كنا أميديا متن نيمي كوكاري متن نيمي كيشي كما غا تواضو wallahi mallan ni dai mun sha zuwa wa'azi muna haduwa da shi ko a Niger ko a wata kasa haka ko a Nigeria a wasu ko a Kebbi wata rana mun je wani wa'azi Niger an gayyace mu sai gashi yazo sai nace a ni ba zan yi wa'azi ba mallan kai za ka yi sai ya ce Abdullah yace so nake na ji wa'azin ka wallahi kai ga mu mallan nace mallan dan Allah kai wa'azin nan ni wallahi tunda ka zo ba zan yi wa'azi ba yace to umarni na baka sai kai wa'azi na tashi nayi rabin wa'azin da gaba ɗaya yabo na yake taya shi mutumin arziki mutumin kirki yana da tawadu shi bai da wani jiji da kai ko bai da wani kyashi ko wayar da muka yi na ƙarshe da shi a wata ɗaya da ya wuce ko wata ɗaya da wani abu da ya wuce waya ya kira ni a waya yake ce mun doctor yace ina shaida maka mutanen birnin Kebbi birnin Kebbi yace suna bukatar ka yace muna da wani gagarumin taro da za a yi kaza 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 so lalle ina bukatar ka zo birnin Kebbi nace to akramuk Allah insha Allah zan yi kokarin zuwa sai dai kuma kash ina da tafiya a ranar zan bar Najeriya dan tafi yace a yace tafiya za ka yi nace eh yace to ana bin ka bashi ƙarshen abin da muka yi shi kenan yace min naga kana zuwa Misra akwai yaro na wani na danka maka su duka samu musu makaranta ina so su je su karatu a abin nan yace kuma zan kira ka kai min bayani ya ake wallahi daka ya mutu da hammi da damuwar ƴaƴansa su yi karatu ya karantar da al'umma duk inda ya je guri in dai an taru sai ya yi wa'azi ya je Cairo ba shi da lafiya yana ciwon zuciyar nan ya kai min ziyara gidan iyalina ni ba na nan ina Najeriya ina shaidawa duniya ta sani gidan wata baiwar Allah wata dattijuwar mata uwa ce a gare mu Hajiya Asma'u yar gidan sarkin Karaye matar Abdurrahman mai girma Abdurrahman Aduba yau saboda tawadu'un Sheikh Abubakar Giro wannan mace ce dalibar sa ce iyali na ne da ita wallahi sai da ya buga nisan tafiyar daga inda mallam yake ya kai daga Kano zuwa Wudil
be da lafiya yanzu haka ina da hoton a cikin wayata ya tashi yaje gidan nan hatta wa'azin da ya musu sai da aka fada yayi tai musu wa'azi yayi tai musu wa'azi yace ku gode wa Allah Allah ya ba ku maza masu addini ku gode wa Allah ku dore ayanku akan tarbiya shi duk inda ya zauna magana addini yake wato ni ka san abin da zai burge ka ya dauka a matsayin sa na babban malami mai matsayi mai daraja ya tafi ya je ya gaida matar dalibin shi ko kuma dalibarsa mace kai ai malam in akai ta gaya maka mahasin din sa abin zai baka mamaki ga shiga cikin dalibai a haka din bai da ciwo bai da lafiya yace a hada masa daliban azhar a hada masa daliban kaza zai zo zai musu nasiha zai musu wa aka ce malam baka da lafiya nace malam ka bari za mu je mu musu yace ai ba komai bari mu je sai da yaje ya mutu wannan duk kowa ya shaida haka da aka dawo Najeriya kullum aikin Sheikh Abubakar Giro karantawa in baya birnin Kabi yana kaza in baya duk inda ka ji shi wa'azi ne da koyarwa ka duba gajiyarsa duba furfurarsa amma wannan darasin da muke yi na bayan magariba da isha yana nan yana yin sa bai daina yi ba yayi a Argungun yayi a birnin Kabi yayi a kaza yajeje ga yayi yaje Sokoto yayi yaje ina yayi ya shiga Niger Niger inda za ku je Niger ku ji kukan da ɗan Niger suke akan mutuwar Sheikh Abubakar Giro wallahi tallahi za ku dauka kamar ɗan Niger ne dan Niger kam ya zama masa gida yana sauka a Niger kawai wa'azi ake hada masa munbari ko ba a sanarwa ba kuma Allah da ikon sa malam idan ya zauna a Najeriya haka kawai sai buga sai shiga Niger wannan duk wanda yake shiga Niger ya sani shine Agadar shine Arlet shine wannan wani gari shine Yamai shi ko ina sun san shi kawai malam kawai a ce yau giro ya zo gari eh to yau akwai wa'azi malam wannan rayuwar ba mai kyau bace rayuwa ce mai dadi kwarai da gaske kuma Allah ya bashi ya masha Allah ya musu tarbiya ta addini da haka da sunan wannan masallaci na babban jami'ar Bayero New Side UK New Side da sunan ainihin wato dalibai ilimi da muka yi karatu a wannan majalisi namu na Riyadu Salihina da hukumar masallaci gaba daya muna miƙa ta'aziyya ga duk duniya dangane da mutuwar wannan baiwan bawan Allah babban malaminmu uba kuma jagora kuma muna fatan Allah ya haskaka masa kabarinsa Allah ya sa dan aljanna ne Allah abin da yayi na kwarai Allah ka sa ya gaishe a kabarin sa ya Allah kalmomin da ya ta faɗa kafin ya mutu kuna gani suna ta yawo kamar ya san zai mutu yau ko gobe daman masu imani haka suke kullun suna yawan kawo mutuwa to shi daman yana kawo mutuwa yana yawan kawo mutuwa ku ji kalmomin sa da wa'azukan sa a can ya faɗa a can ya faɗa a can ya faɗa a can ya faɗa ya Allah ka amsa masa yace ba mutuwar take damun su ba yace wallahi tallahi ba mu sani ba ko an Allah ya karba abin da muke ko Allah bai karba ba to muna fatan Allah ya karba masa muna fatan Allah ya karba mana Allah ya yafe masa Allah ya sa ya bakunta mai dadi mu kuma abin da ya saura mana a cikin kwanakin mu Allah ya sa aljanna ce makomar mu wa bi hadal qadri kifaya wa subhanaka allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.